Salamu alaikum masoyana maza da mata na faɗin duniya. Kamar yadda kuka saba sani na da suna Mansur ‘yan fasaha, ni ne naku masoyinku har kullum. Don Allah don Annabi don soyayyarku da Annabi Rahama ina so ku yi min sharing ga wannan bidiyo nawa ya kai wurin mai gidana, ogana, antina, mai share mana kukanmu, uwar marayu, mai kula da mu. Da yaron ubangidanmu Alhikima, kamar yadda na saba sa sunayensu duka a sama in har zan yi magana. Don Allah da Annabi ku min sharing domin su gani ni masoyinsu ne, mai ƙaunarsu ne. Dauda Kahutu, Rara, Anti Aisha Humaira da Alhikima. Sunana Mansur ‘yan fasaha, naku har kullum. Na gode.